الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. إن وما سكلموا نامنا جيسوا إرنت الدين المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare. Shiri ne da ke magana akan wasu ababe da ka iya jawo wa ɗan adam fushin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda hakan ka iya jawo wa ɗan adam faɗawa cikin azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Hikimar haka shine mu tattauna a ɗaya daga cikin irin waɗannan ababe ba don komai ba sai don mu guji wannan abu. Mu guji wannan abin, kar mu faɗa cikin shi. Ƙa'idar ina sanin sharri ne don in guje shi ba don in aikata shi ba. To a yau ma insha Allahu shirinmu yana tare da ɗaya daga cikin irin waɗannan ababe da ka iya jawo wa mutum fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Menene wannan abu? Shine shi'umcin rashin adalci a tsakanin ‘ya'ya. Adalci abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi da dama a cikin Alƙur'ani. Ya yi umarnin adalci a tsakaninka da ‘yan uwanka mutane, ya yi umarnin adalci tsakaninka da matanka, sannan umarnin adalci a tsakaninka da ‘ya'yanka. ‘Ya'ya Allah subhanahu wa ta'ala ni'ima ce ya ba wa ɗan adam, wanda kuma wannan ni'imar sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye ka akan su, ya ka tarbiyyantar da su, ya kai da su. To akwai kuskure da ke faruwa a cikinmu dangane da ‘ya'yaye da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ko kuma ya ba wa iyayenmu, ta yadda za ka samu ana fifita wasu cikin ‘ya'yan da wasu abubuwa. Imma ya zanto da wani dalilin da ba dalili ba, kasancewar waɗannan 'ya'yan su ne manya, ko kuma waɗannan 'ya'yan su ne 'ya'yan uwar gida, ko kuma waɗannan 'ya'yan su ne 'ya'yan matar da na fi so. To sai ya zanto ana fifita su, son da ake yi wa mahaifiyarsu sai ya ja ana yi wa 'ya'yan wanda sun bai ɓoyu ba, sai a riƙa fifita su akan sauran 'ya'yan. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, shi ma nau'i ne na zalunci. Duk da 'ya'yanka ne, amma nau'i ne na zalunci. Nau'i ne na zalunci. In har za ka ma wane kyauta a cikin 'ya'yanka, to ya zanto wane da wane da wanan nan ma sauran duka ka musu. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnenmu a irin haka. Wata rana ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Nu'man ibnu Bashir ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kafin haka ya ɗauki wani abu zai ba wa ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sai matarsa ta ga cewa yana da wasu 'ya'yan fa bayan wannan ɗan nashi, sai ta ce baka ba ma sauran 'ya'yanka ba fa? Sai ce bai ba. Ta ce to ita gaskiya wannan kyauta ya kamata a je a tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. To Nu'man ibn Bashir ya tafi gun annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gada masa cewa to ga abin da nake so na yi wa ɗana wane, zan ba shi abu kaza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, yake ce masa shin sauran 'ya'yan naka su ma ka musu haka? Nu'man ibn Bashir yake cewa a'a, ban musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin ya tashi ya ce a'a, fa inni la ashhadu ala jawrin, ni ba zan yi shaida ba akan abin da yake zalunci ne. Kenan a nan gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana fifita wasu 'ya'ya da kyauta akan wasu zalunci ne. Kamar yadda muka sha faɗa a shirye-shiryenmu na baya, shine shi fa zalunci duk ƙanƙantansa Allah subhanahu wata'ala bai kyale shi. Ga shi dai 'ya'yanka ne duka, amma kuma in kai wani abin da ya iya bambanta su, to Allah subhanahu wata'ala zai iya kama ka. Sannan shi'umcin irin wannan abun ba ma a iya wannan ba, yakan jawo farraƙan kan 'ya'ya. Domin sauran 'ya'ya idan suka fahimci cewa an fi son wane akan wane, to za su yi ƙoƙarin shi imma ya zanto shi wanan nan sun san yadda suka yi da shi,
ko kuma ya zanto shi uban fushin ya koma kan shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin adalci cikin amanar da Allah ya ɗora mana na 'ya'ya, ya ba mu yin adalci cikin dukkan abin da yake ƙarƙashin mu da kuma muke jujjuya shi. Za mu tsaya a nan wurin insha Allah, ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba don jin wani sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.